ya musa TV ba da ke kusa ni da nan ga haram ko tsuru da tsuru wallahi na cinye ta kuma da aka ga ba su da mutuwa Allah ka wala mun ka wallahi kai malani awa yake ta wallahi da gari wallahi tallahi normal ka san me nake faruwa wa yake faruwa wallahi na ga ma yanzu nan na ga mu da wannan bugun shawo ko banza jakiwa da kici wannan mutumin da ka sani ne ni mutumin kwa ni ma kawai dai anan na ganshi bayan layi haulo la wata la wannan kurma wallahi ni dai a bayan layi na ganshi ne wallahi baba Allah ga maka tabo ka ba sai ba dan wallahi audu kurman nan ko aka bana ko wallahi wani mutum da ya kwace maka dinga dinsa kai da Allah ne sara hidda ka kuma da bindiga yake yawa kuma yana da lasisi wai daga sai wallahi ya harbe ka banza kai banza na baka wara ba ka je kallon ba ya kai ne ya daga ma ciwo a abin nan kare ba ku kumbura ba fuska me hada ka da Audu kurma ne wai wai ana abu kurma Audu kurma wannan kurman nan na bayan nan wanda nake gaya ma ya kai mutum biyun nan wanda suka kwace mata dinga yanzu na gani da itatuwa da barandami kai kare ma zance ma har da bin da ulola baba kar ka nuna ka san da baba kar ka ce ka san da baba wai tsawon kar ka ce ka san wallahi tallahi baba za ka buna barka kar ka ce ka san da baba don wallahi ya gani da kai da ni zai hada ni yanzu haka ina kudu yayin matsorata wallahi baba ka san da baba